shi kidnapping da masu kawo hari sun zo arewa maso yamma suna cin karen su hauka. Yau Kano an fara shigo mata ta arewa ta kudu ta dama. Kano muna kallo abin ya cinye Zamfara, muna kallo ya tafi Katsina, muna kallo ya tafi Kebbi, amma mutumin Kano ba ruwansa shafe shi ba. Wanda kamata ya yi tun daga kan gwamnatocinmu mu tashi mu ce sai mun ga ƙarshen wannan abu kowane gidan ubansa. Gaskiya ne. Amma an yi ƙarya ne dan uwar mutum kuma wallahi sai komai ya cinye, sai ruwa ya cinye mu wallahi. Inna lillahi. A inda gaske muke ba zai yiwu a ce ga wani dan uwanka musibar ta same shi kai kana zaune sai dai ka kada kai ka ce wai shikenan wai Allah ke yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba za a yi wa Yarabawa wannan musifar azabar sa hannu suna kallo ba. Gaskiya ne wallahi. Listen to me. Ba last year suka kaddamar da wannan kungiyar ta Omotoku ba? Omotoku. Kware kuwa. Duk wanda yake hedin kungiyar retire general na soja ne wallahi. Kai ka taba ganin wani brigadier ka dan bura uba anan ya zo kun kare ya ce waje wani society kai? To ya za a yi su ai musu wannan wulakancin? But you are here. You are wasting your time. Sai komai ya cinye mu. Yanzu Zamfara an gama. Katsina an gama. Gahi Kano yanzu an fara bullo maka ta ko'ina. Kuma kana kallo. Dole aka mutumin Katsina ba zai zo sai ka ba. Domin lokacin da ya same shi kai kawai kana na yadda ka ce Allah kiyaye. Baka taba motsawa daidai da rana tsaya. Ka tsaye da harkokinka. Ka nuna bakin cikinka ba. Inna lillahi. Kana so ka ce zaka tsira? Ƙarya ne. Wallahi da abin da ya taso dan uwanka. To ina kungiyoyin Wacce kai kana da kungiya? Kai kana da wata kungiya? Yanzu dai kaka Omotoku na gaya maka. Omotoku. Do you know the meaning of Omotoku? You don't know. Dan mutuwa. Kaso mutane ne masu burga da barazana. Izo dan mutuwa kenan. To mu ba mu da su waɗanda ƴan tauri ne. Ga sunan da bala'i. Yana magana tauri yanzu. Kare mai bijin makami mai kyau na zamani kana magana dan tauri banza sa kare kawai kalami kana magana tauri. Shi Omotoku dan tauri ne? Ana gaya maka ritaya ne na amin da police su suke hedin kungiyar wanda ba wani dan bula uba da ya isa musu barazana. Kai kana wani magana wani tauri sa karkar ku kullun ya da ku shirme kawai ku kullun ya shirme me tauri kuma duniyar yau tana wani tauri. Ana gaya maka general shine yake hedin kungiyar. To amma muna da kungiya ta Arewa Consultative Forum. Wanda kowanne so yake yi ka bayi nasa ya tafi nasa ku. Kana wani magana? To an yadda a zo ya mana allura kenan. Yanzu su one by one su suna sun hangi abin da ya taso mana kuma sun tanade shi. Ai mutumin ne yake zo wani zan maganin yanzu mai maganin mai zama ka. Ai kawai da ka hakura. Amma kai ma dan Arewa ne. Zo su danna maka allura. Umma me? Jan hali jan aiki. Babu. Billahi allazi la ilaha illa huwa ka hakura. You are nothing. We have said it since. Mun faɗa. Ku kawai Northerners dama wallahi tallahi in an shesha ta yi. Ba ku san ma kanku ba. Daga inda na san lalle ruwa zai cinye mu da babu wata jiha da ta taɓa fitowa ta tsaya rana ɗaya ta ce yau ba za ta yi aiki ba saboda abin da ake yi a Katsina ko a Zamfara. Kano ba a taɓa bango wata jiha ba. Ya kamata a ce ko yaya mun nuna damuwar mu ba mu taɓa ba ana kashe al'umma. Yanzu gashi an zo Rogo wancan last week an zo Minjibir an zo I'm telling you. Kana so ka ce kai za ka tsira? Abin da ya cinye dan uwanka zai barka. Aka saurara rediyo. Yanzu a Minjibir ai ina jin har wata yan sanda an kona ai. Kuma abu ne mai daɗi? Kuma kana so ka ce kai look wallahi in dai haka za mu rayu mu zauna muna jin abin da yake faruwa akan ƴan uwanmu daidai da nuna fushin mu ba mu nuna ba ko za mu da ka ba za mu ce yau Kano ba aiki saboda halin da ƴan uwanmu suke ciki. A je a zauna me kamata a yi shugabannin mu su zauna da mutanen Katsina da mutanen Zamfara tun abin mu bai zo mana ba. Amma ya gama da Katsina yanzu ya cinye Katsina yanzu ya fara kewayo maka a Rogo an dau mace da ya a can Minjibir an zo a nan tudun wada ne ko ina an zo kaka
kaga wannan wani abu ne wanda yake nuna maka ba ka tsira ba sai abin da Allah ya yi da kai babu ya zato amma wallahi ranka ya billahi la ilaha illa huwa hekarin je nake jin kanan ne yake hedin kungiyar ta state kuma brigadier general shi yake hedin kungiyar ta yanke su gaba daya ya za kai mara yin kunya wannan ko kashi kake ci don ubanka kowa ya kai gwamna zo ku zauna kai mara rashin kunya ba sha mare ka ba alhaji ba haka wani dan Allah shi ne shi major general ina major general kana gwamna wallahi shan mare ka wallahi ba abin da ka ce wai ba zan gudanar da abin da zan kada al'umma ta ba wallahi sai na mare ka ina major general haba to su dai na damsa kana kullun kuna tatsuriya ku ta surutu ba amfani ba komai sai waka ku shiga gidan rediyo ku tana yan uwanku kullun ku kuka san siyasa but not ma siyasar ma kawai just for a time sai sun kwace time is coming wallahi sai an kwace cannot do anything ba abin da ka iya yi wallahi siyasar ma baka iya ba su can an yi zabe an gama wanda ya ce je mulkin sa a zo ai ku nan kullum wai ku kuka iya siyasa zaki ku hana mai gwamnati kullum saboda tsabar hasara da bakin ciki wallahi ba za mu yi nasara wallahi sai mun yi nadama a wannan kasar wallahi ka zo kana nan look kana nan bari ga maka wani abu kana nan garin kana nan garin ko kana tare da yan kudanci a nan garin suna nan kana zaune da shi za ka samu aiki a federal government a wani location na federal government a nan Kano kai kana ce ai ba a daukar ma'aikaci a federal government ya wani billahi kwanan nan yan dauko maka ya zo mu manna yar ka bace sai nuna maka ita ne mata yi a nan take a kuma asibiti nan dan Maliki take aiki alai kwanan nan ina mata ya ce mu wallahi ta samu aiki a federal government college nan beach nan asibiti kaga anan za a kai ta asibiti kana nan danka bai da aiki dan bula mu je kai alwala mi sallah